shirin zanyo yabo kai kake iya mani alwutiri. To bara da miƙe in yi tsaye baba abu ke shi iri. Allah ka bani abun fada sai yada nake so ne wa kari. Wasu baitukan in sun iso ki nake yi wa papa hari. Hasken zamani saki da busa mun yi gaba har sarewa ba ka sami ne. Duniyar kuce in kun kaso za a tada tsofaffin gini. Ummu Hassan da Husaini ya kiki sayyada haska mini. Shiri tarzai siniya direba ki ja mu je ga wata hanya nan muni. Ga ki da bako mai yabon ku cikin shagalta da ladabi. Zallar jinin Mahamudu ce sigar da ke wani solo
sayyada ummul umma. Uhubeki mai kyawun hali zance kike sauka a sama. Baka kisar Fatima. Kai, ita Fatima ta dangane na ji ana mata sallama. Ba a nan batun sakar yake ba, zauna ka ji da lalama. Kai, wahayi ake mata koko wai liliya kala saman zuma. Allah ya ce wa ka ce ina son Fatima. To an haifi wannan sayyadar shi ya bata suna Fatima. Shi ya ce ku kyale mutan gari, ni ne waliyin Fatima. Ali na ba ita dan ku ji Allah yake cewa a sama. Mai kama da zatin annabu ce, ruhin jikinsa ga Fatima. Kai, ƴaƴanta sirrin annabi, fuskar sirrin na a sama. Shi ko Husaini ya ɗau jikin a ƙafafuwa har can sama. Kin yi jihadi sayyada na ji a bakin maluma. Duk abun da za a yi duniya don abauta Allah kun gama. Kai, kun ishi Allah ku kaɗai ko a shafe alam kun yi sama. An yi halitta duniya tamkar ya ku ba ai a gama. Ki suturta ƙirjin baba abu shi da ya uliliyan Fatima. Kuma sai ya dace ta maki waƙar yabon insa himma. Kishin ki ya samun ka tsara yabo da sautin Fatima. Wasalam anan ne za mu tsaya, fi madahi